karewa, rayuwa mai sauyawa. Ƙaurace shirme, wannan aikin shaiɗan ne. A cikin watan Ramadan ni ibada dangina, mu ƙaurace karya. A cikin watan Ramadan mu bi umarnin Allah, sai mu dacewa. A cikin watan Ramadan shaye-shaye mu kyale shi. A cikin watan Ramadan alfasha ma mu kyale ta. A cikin watan Ramadan me aikin alkhairi. A cikin watan Ramadan mu barin aikin sharri. Watan alfarma ne, ni'imarsa tana tare. Kar da masa wasa, ku ji wannan dangina. Ku yi koyin hali manzon mu Nurullah. Ni ne yau dace, na riƙe Allah.